music wani abu ne da ka in ba wai ka shiga ba you know aka san komai akan waka ba in ba wai ka shiga kaga the way the music is ba aga lokacin da aka fara waka your friends kowa ba zai supporting ɗinka ba za ka kaman ka give up amma music is kind of something da inda ka sa a zuciya duka abin da ka sa a zuciya za ka same shi koya da abin yake shine haka. Understand what's happening right now. Say my best friend is my killer. Oh no, I give up my full trust in Brigham. What's up, Arewa? You together with Sammyboy Fmg right now. Thank you for my fans. I really appreciate looking at me right now, and I'm very happy for you guys all. Kamar yadda kuke ji daga bakinsa wato Sammyboy kenan ɗaya daga cikin mawaka da suke zaune a arewacin Najeriya. Yau gashi a cikin shirinmu na Tamini Riga da Wando. Sammyboy a takaice me asalin sunanka? A takaice dai waye Sammyboy? Okay, sunana Sam Sama'ila. I was grown up in Adamawa State, and so na zo Kano to just get some fans and show love together and be friends. That's how I've been right now. Me zaka ce dangane da waka? Shin is it waka ta maka riga da wando? Do you, what I mean is like, do you take music as a business? Do you benefit from the music? Mana shin waka ta maka riga da wando? Yeah, I benefit. I gain much from music because lokacin da na fara music, I was nobody. Band da kowa, I don't have fans. I was just lonely in the street. Band yake so na amma beauty time Ghanaians people like me and suna son wakoki na gashi yanzu I get what I want. Maina godiya da haka, and I thank you all my fans for your support. Kuke sani na yanzu. Without you I won't be here. Thank you very much. To a takaice kamar yaushe ka fara yin waka? I started it when I was in, let me say, JS3. Those days, music wani abu ne da ka in ba wai ka shiga ba you know aka san komai akan waka ba in ba wai ka shiga kaga the way the music is ba aga lokacin da aka fara waka your friends kowa ba zai supporting ɗinka ba za ka kaman ka give up amma music is kind of something da inda ka sa a zuciya duka abin da ka sa a zuciya za ka same shi koya da abin yake shine haka. So kamar yadda kowane mawaki za ga akwai irin abin da ya piquing interest ɗinsa ya fara yin wannan waka. Shin kai me baka sha'awa ya sa ka fara yin waka? It's not like ba wai ina son kuɗin bane ba. I just want to help. Ina son taimaka wayanda ba su da shi. Na ga music kuma yana jinina ne. Na ga kamar it's my calling, kira na ne kuma ina son ɗauke shi as my hobby, abin da nake son yi. Ba na son daina. Ko na yi kuɗi ba na son dina, na son ci gaba da shagalewa da abokanai na, da friends na, da family na, da fans na wanda ban sani ba still sa su so ni mu ji daɗin rayuwa tare da su. So yanzu at least how many songs do you have? Like kamar waƙoƙi guda nawa kai kenan yanzu? At least yanzu a ce dai ina da more than 15, ina da su da yawa. Akwai inda ma I've not yet released, akwai wakokin da ban ta release ba ma suna nan da yawa amma ina working on my EP yanzu. Na kusan sake kamar wakoki kamar shida haka da sake su wanda za su sa yawa yanda za su sa kun gane ai. So kamar yadda kowane mawaki baya rasa singles ko kuma EP ko album, shin ka taɓa sake album ko kuma wani EP haka before? Na taɓa sake. Ya sunansa? Bad Electric. To yanzu for those fans outside there da suke bukatar su samu waƙoƙinka for streaming ko kuma to get in touch with you, like ta yaya mutum zai contacting in Sammyboy Fmg? Yes, I'm on all platform. Ina kowane platform in ka in Sammyboy space Fmg za ka gani. Everything about me yana wajen. To kace platform kamar wanne da wanne kenan, misali ya kamata ka faɗa wa mutane in fact. Audiomack, YouTube, Instagram, Apple, all those ones duka suna wajen nan. Na kira muku wanda dai kuka sani amma sauran nan suna wajen nan. Audiomack suna downloaded, dukkanin suna wajen nan wakoki. So me burinka a waka? Me kake so ka achieving da music in fact?
ina so kawai in dawo star da kuma wanda ko ina na je za na alfahari da ni kuma zan taimaka wa talakawa kuma everything so I'll try my best in sa kowa sun so ni. So kamar yadda kowane mawaki zaga baya rasa mentor dinsa, shin who is your mentor in music? Mana da wa kake kwaikwayo ko kuma waye burge ka, mana wa kake kwaikwaya a tsarin waka? Ko kuma in ce ba kwaikwaya zan ce ba, today waye mentor ɗinka, waye ya fi burge ka ko kuma baka sha'awar ma fara shi wannan abin kenan? Ana Wizkid, dalilin da nake son shi ya iya waka kuma yana da murya mai daɗi da ko wanda ya ji wakan shi ya san yawara ya san abin da yake yi. Don ba zai yiwu ba a ce za ka fara waka da wanda bai iya waka ba ko a ce kawai ya yi biliyon ne da kuɗi. Wizkid ya fara kan stage da was nothing, ba shi da komai, started as nothing and with time ya grown up and been a star. Kowa yanzu son Wizkid yake. Da kai maganin Wizkid sai tuno min da na dan saurari wasu waƙoƙin naka kamar shi wannan Bat Electric da kake faɗa, zaka ji muryarka yana kama da shi wannan Wizkid. Idan na fahimta dai shi mentor ɗinka ne, haka yasa irin muryarka ya zama irin nasa, domin kana ɗaya daga cikin mawaƙa a Arewa da muryar su kai tsaye yake kama da Wizkid. Kasantuwar sansa da kake ne ya jawo haka ko kuma dai kai kake mai da muryarka zuwa muryarsa? Ni da tun lokacin da since before kafin fara waka my voice ne dai I don't have a huge voice, ban da wani murya kato, amma kuma ga Wizkid voice ɗin shi kawai just ba shi da murya sosai, just have a low key and ni ma haka na low key voice ne da ni ban da high key, shi yasa za ga kamar muryoyin musulmi da haka wani sai su kira ni. Akwai wakoki na da na play na je shows sai su kira ni su ce hafa Sammyboy wannan muryanka da yayi kamar Wizkid ba, idan zan ce wai it's not me, haka murya na yake ba wai ina kwaikwayon shi da muryan shi bane ba. That's how I'm at. So yanzu what are you planning for? Yanzu me next step? What I'm trying to say is like shin akwai wani album ne da zaka yi wa masoyanka albishir that is coming out ko kuma wasu singles makamantan haka? Kamar yanzu hakan nan ina working on peace of mind, kuma experience da na samu a wajen nan naga duniyar nan yanzu duk abin da yanzu kake so a duniyar nan ba kudin ba wannan ba, kawai ka samu kwanciyar rai shine abin. Ya sa na nemi na EP peace of mind, ina son samu kwanciyar hankali kawai in samu abin da nake so in a good way banda yi. Wato dai idan na fahimce ka kana yi wa masoya albashir da cewa kenan da shi wait for album ɗinka mai suna peace of mind, haka ne? Haka. Yanzu shin ka taɓa yin video? Mana kana da videos? Ina da videos. Wato to taya mutane za su iya kallon video ɗinka kenan? I'm on audio mark, ina wannan abin nan. Not audio, video. Okay, video. Yeah. Ina YouTube channel. Ya sunan YouTube ɗin? Sammyboy Fmg. Sammyboy Fmg. So to ga masoya kun ji za ku iya kallon bidiyon sa kai tsaye a tashinsa da ke kan dandalin YouTube mai suna Sammyboy Fmg. Mun gode Sammyboy, but before closing na shi mana kafin mu rufe wannan program din, wani advice ko kuma kira kake da shi ga upcoming artists da suke yawaita yanzu a ko ina a faɗin duniya? Okay, advice zan iya ba upcoming artists, ba wai dai ni na yanzu na mike ba ko na dawo star ba, amma abin ne due to time za ga akwai changes da za ka gani. Har yanzu lokacin da na fara waka I don't have anybody, nobody support me. Za ga neighbor in kama wanda kuke zama tare da shi ka ce ma abu kaɗan ka ga karuwa wajen ka, amma ba zai ba, ya ga kamar kai in ka samu haka bai shi, amma ba haka ne waka ba. You have to state your fame, duk abin da kake so ka sa Allah ciki, don Allah ne komai. Ba ka iya ce wai za ka iya samun komai da kanka ba abin da ba ka gani ba a duniyar nan, tunda dai an haife ka cikin shi dole ka pass through komai da ka gani. A takaice Sammyboy Fmg mun gode da bamu time ɗinka da kai a cikin wannan shirin namu mai suna Tamini Riga da Wando. Zan so kuma ka rufe da dan wani little freestyle for fans and other people don jin daɗin su baki ɗaya. There is one thing that bother me, they bother me, but I don't know. Wannan wakan nan nayi ne don girlfriend na, akwai lokacin nan da in kira ta ma ba ta daga ba, kawai tuni abin don nan kaya ne zai muku wakan dan ji some few lyrics in nan. There is one thing that bother me, they bother me, but I don't know if you still love me.
I don't know if you still like me. I don't know. Please tell me the real facts. I know say you like me and you fine. Please just tell me what's the matter. I'm getting worried. I'm getting worried. Please tell me you love me, girl. Let me know. Baby, let me know. Girl, I'm getting worried. Baby, let me know. Anytime I call you, girl, you don't even pick my call. You don't even mind call me. See, you just want to play me. Yeah, well, I'm good. Yes, man. Thanks. Mungo de success.